Babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya kenan. To a arewacin Najeriya dai sana'ar kafinta sana'a ce da aka fi sanin maza da ita. Amma a birnin Kano wata mata aure ta rungumi sana'ar haɗa gadaje da kujeru na aure. Binta Ibrahim Jibril ta ɗauki ma'aikata kimanin 10 a wurin sana'ar ta, wacce ta ce tana rufa mata asiri da kuma iyalanta. 'Yar kasuwar ta tattauna da wakiliyarmu Baraka Bashir. Sunana Binta Ibrahim Jibril wadda aka fi kira da Baturi. A takaice dai na shafe kamar shekaru 13 ina gudanar da wannan sana'ar. Kuma da filo na fara irin wannan filan gashi da shi na fara lokacin. To ina yi dai kamar wasa in na yi sai in ajiye a falo na idan mutane sun zo sun gani sai su ce kai wannan filan yake sai in ce ni na dinka sai a ce ana so daga nan dai shikenan abu ya ci gaba lokacin gaskiya ba ma wanda ba ni da kuwa ni kadai nake abina to kuma daga baya sai su ce har kujerun ma mutane suna cewa kujerun ya musu kyau sai na ce to ba damuwa zan hada su da me to ina hada su da me sai ana dan samun matsala sai kawai daga baya na ce mai gida na zan ringa yi. Binta Ibrahim dai tana da 'yan aiki akalla mutane 10 inda suke kujeru da gadaje har da kayan ƙawata gida kuma suna gudanar da aiki tare da ma'aikatanta a kangon da ke jikin gidanta. Mahmud shine shugaban ma'aikatanta ya shafe shekaru tare da malama Binta. Kula da komai nan wajen kamar da aikin furniture gaba daya. Duk wani wanda suke zuwa nan da a ƙasa na suke. Kuma alhamdulillah komai yana tafiya ce kamata. Na je na akalla yara sun kai 8 a nan wajen. Kuma alhamdulillah duk gaba ɗaya sun iya aiki. Dan yanzu haka guda 4 ma daga cikin su suna nan ba ma tare da su suna yin aikin su sun iya aiki. Kuma goma na tare da su. Ta ce tana yi wa amare gadaje da kujeru sannan tana hada aikin gida da sana'arta. Kin ga dole za a kula da mai gida sannan bana fitowa gaskiya kan gwanna a ka'ida nakan fito kamar 12. Na gama da mai gida na sallame shi yara dama kuma sun tafi makaranta na shirya su sun tafi makaranta sai lokacin ɗauko su idan yayi sai in ɗauko su ni ma ina zuwa makaranta idan lokacin makaranta yayi ran da nake da makaranta lectures zan je na yi na dawo na zo na tarar da aikin. Ina samun customers ta hanyar kafafen sadarwa kamar Instagram da WhatsApp gaskiya majoritin customers ina mafi yawansu ta nan nake samu sai kuma wasu idan sun zo gida kamar kawaye na su ma gaskiya su min ciniki kuma wasu suna gaya kawayensu su ma sai kiga na sami mutane sun zo sun sisi kalubalen dai babban kalubalen dai gaskiya bai wuce na mutane ba customers wani zai zo ya siya kaya ka yadda da shi ya ce maka in ka gama kayan aka kai mishi ko ka yi hakuri ka bashi da an kai za a bada kuɗin ko za a ma transfer sai ka ji shiru wani ma bashin sai kiga yayi shekara da shekaru baka karba ba kai kuma nan akwai wanda suke karkashin ka dole zaka ba su hakkin su ba zaka jira ka ce sai an baka ba. Ta ce duk da bata sha'awar aikin ofis sana'ar hannu ya fi duk wani aiki da za a yi a ofis. Ta ce mai gidanta ya taimaka mata ainin wajen kafa wannan sana'a ta kuma bayyana mana burinta. Zan iya cewa babban burina shine ina son wurin ya bunƙasa fiye da haka. Ya zama babban kamfani sosai yadda kasashe suka ci gaba abubuwan sa ga kamfanin su yadda tsarin gurin yake ma abin zai baka sha'awa to ina fatan Allah ya taimake ni in samu irin wannan ci gaba. Baraka Bashir, murya Amurka daga Kano a Najeriya.